Ancelotti me za ka iya cewa dangane da wasan nan? Ban taɓa sanin haka muke da tarin maƙiya ba sai a ranar wasan nan. Wallahi gaba ɗaya raina ɓaci yayi saboda yadda aka fito aka yi mana cawai sai an ci mu sai an yi mana zazzaga. To dai gashi nan ga yadda wasan ya kasance. Shi Haaland ɗin da suke magana a kan shi gashi nan dama striker yara ne, striker kwali ne. To amma ya muka ga kana magana jikinka sai karkarwa yake. 'Yan jaridan nan da gani daga Barcelona kuke matsala ce da ku. Gaskiya dai a tsoracen nake saboda Guardiola ya yi wani abin da ya tsorata ni shi yasa har yanzu jikina yake bari. Me Guardiola ya tsorata ka, sannan kuma ya kake ganin zuwan ku Ingila, ya za ta kare? 'Yan wasansa fa sun gaji tsabar baƙin ciki suna buƙatar canji amma ya ƙi ya canja koda guda ɗaya don kawai kan na gano yadda yake dabarun canjinsa. Wannan ai baƙin ciki ne shi yasa hankalina ya tashi gaba ɗaya. Idan da ya tsaya a tsanake ya yi canjin nan to shi ne zan gano dabarunsa na gano kamun ludayinsa. Amma ina, ni gaskiya maganar yanzu maganar zuwan mu Ingila a tsorace nake. Saboda yaron ɗan Guardiola ba ƙaramin dabara ya mun ba. Ya mun shigo ba zurfi ya gama gano iya dabaruna shi kuma ya ɓoye nasa dabarun. To gaskiya shigan mu Ingila dai ni dai kawai dai to sai abin da ya yiwu. Amma in dai muka ci sa'a muka cire su 'yan Barcelona ko gaba ɗaya sai dai ku gudu ku ɓuya ko ku daina ƙwallon amma